daraja ne mu karshen daraja sai mata. Rahama ne ku mata, rahama ne, daraja ne ku karshen daraja sai mata. Rahama ne mu mata, rahama ne, daraja ne mu karshen daraja sai mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a don Allah mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Don Allah jama'a. Mu kiyaye yawan yada jita-jita. Mu kiyaye yada abin da bamu ji ba mu gani ba mu da shaida. Mu kiyaye yada abin da mun san cewa a gaban Ubangiji idan aka tambaye mu bamu da hujja. Wannan hotuna da ake ta yadawa na Maryam Bot da Sanata Obasani, gaskiya wannan abu ne wanda bai dace ba. Ko da a ce da gaske ne, to bai kamata a ce mai ta yada abin a kafafen yada labarai ba da sauransu. Ya kamata mu sani su ma mutane ne kamar kowa, kuma Allah ne ya jarrabe su da hakan. Ko da a ce da gaske ne, kuma za ta iya faruwa akan kowa. Hasali kuma sai ku yi tunani, mutum biliyan nawa ne suke aikata hakan asirinsu bai tonu ba, dan yau kawai nasu ya fito fili. To da Allah mu kiyaye, mu kiyaye, mu sani akwai Allah.